na da maɗi ko babu dubawa. Mai kishin talakawa mu je gaba mun bugwanin musan kowa. Mai adalci cikin adalci baya kyamatar kowa. Na ga mata sun fito ga samari gun zaben kadan baiwa. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. In ba dan kai ba talakawa za su riga su ce sai kai. Mun gamsu da kai da tsarin da kai majalisa gashi da ka kai. Da zuwan ka maza da mata suke shanawa babu ke ta kai. Aikin da ka saba yi ba wa mata gare gashi da ka kai. Keken ɗinki na mata samari na san ko ina ka kai. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Na san komai dare hannu ba zai mance da baki ba. Wani sauna ne ya ce in barka Mudassir na kure duba. Sai na ce kai dakata hankali malam ba zai yi karba ba. Ga mai kishin mu mai mutunta mu alai magin hikin kowa. Baba Kwankwaso ne ya ce mai adalci na tsayar a Kwankwaso. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Yanzu ga namijin kwarai mun samu wakili ne a Kwankwaso. Jagoran tafiya ya ce mu rike sha yanzu mi karko. Ga wanda ya san mutuncin talakawa aiki kawai ya zo. A ba mu wuta a ba mu ruwa ka wuce gaba mun fi jangwarzo. Harkar ilimi na yaran mu kun ga Mudassir ya kula nan ma. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Tunda kayi abin da za a faɗi ba zan ɓoye ba babana. Kayi aiki mun gani ka bar makiya kullum suna rana. Ni bala dan saurayi na faɗiwa ne da ja da zance na. Na Usainin dan kwaga tambarin girma na buko gwarzona. Kai inda kai fishi kai ma na ji ka buga tambarin girma. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Mun sha fama a da yanzu daɗi ya zo ya ishe kowa. PDP ɗaya ce jam'iyyar talakawa mai riƙe kowa. Madugun mu jihar Kano shi ya ce mu babu gida gidan kowa. Kumbotsa da balla majalisar tarayya kori mai kanwa. Dama makuwa muka yi man ɗau su ya ishe kowa. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Yanzu ni addu'a nake yi maka aikin Allah fito da mi sauki. Wataƙila mu ce zuwa a baje ai gyara duk cikin sauki. Allah ya daga ka mai hasada wata rana ya kwanda mamaki. Haske maganin duk naman da ya gagara sai ku ce banki. Wanka ko kwalliya dawi sanan da ya sallama ka kai. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Ko na yi dare ina zana kwana gida zanje na babana. Alhaji Hassan Samai kuma je jagora gamji shasara. Kun ba da gudunmawa zabe na Mudassir gashi mun tsira. Da Sa'adu mahauta ga mangwaraye kun yi abun faɗi kuma. Ku ne kuka ce mu hau tafiyar nan din mu faɗa wa al'umma. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. In na yo buge zan kwaɗo ai dole na sarama. Suleiman Basarake kun sa sun bazama. Ayuba Kure kowa ya san daɗi zai ɗau zama. Baban gida ɗan bare in na zo ni gida zan sallama. Takun manya daban da na yara nan zan sallama. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Takun ka daban yake baka ki mai sa yara su yi kyarma. Alakaro lafiya Ibrahim Rosi sanni dabba ma. Zabin talakan mu zabin mu ne tutuwan titiri muke fata. Kumbozo idan ka samu ciyaman na san za mu bambanta. Dan kai rawar gani taimako har yau baka kasa bayyo ba. Ga mana tambarin girma, welle ga gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim dan majalisa ne na Kwankwaso. Na bar kwanan ku yo samayin mata gaba za ku san komai. Ta ciyaman Ibrahim Rosi ba za na yi da wasa ba. Da ni me ce da ni
in faɗa muku canji yanzu ya doso. Sarki ka ta samai kuma na bayan ka kau da cinkoso. Maraƙi Allah kaɗai ka rike shi ɗai ke raye-raye. Ga mana tambarin girma, mun leƙa gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim ɗan majalisa ne na Kumbotso. Kowa murna yake yi Mudassir yau ya hau sama. Alagafata malam Kabiru mu je raba gardama. Gawa ciki kun yi fama a yau nasara ta zo mana. Baban gidan nawa ya ce na yin waka muke sama. Ni Bala ɗan saurayi na Usainin dan kwanar rawa na. Ga mana tambarin girma, mun leƙa gida na alfarma. Da Mudassir Ibrahim ɗan majalisa ne na Kumbotso. Domin ƙarin bayani sai a biyan mu ta nambar waya kamar haka 09066036266 a yi sauraro.